Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni dai suna na Sahal Ibrahim kamar yadda kuka sani. A yau ne za mu gabatar da wani shiri na wasa kwakwalwa. Wato muna tambaya ne akan idan aka ce miye likidiri a Hausa me ake nufi. To yanzu za mu je ga mutum na farko domin mu ji daga bakin shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ko miye sunan malamin? Habibu. Ok, Malam Habibu ko? Kai Bahaushe ne kau? Asalin Bahaushe ne. Ok, to za mu iya tambayar ka? Amma dai shinkafa da wake ne. Ok, to za mu iya tambayar ka? Ina jin ka bismillah. Da Allah in muka ce likidiri me muke nufi a Hausance? Likidiri. Likidiri. Gaskiya ban fahimci me ake. Wato Malam Habibu bai san an sai ba kenan? Gaskiya dai ban fahimci me take nufi ba. To kun ji daga bakin shi ma ya ce bai fahimci abin da wannan kalma ke nufi ba a Hausance. To yanzu za mu je ga mutum na gaba shi ma domin ku ji daga bakin shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ko miye sunan malamin? Malam Usman ne. Ok, Malam Usman. Amma kai Bahaushe ne? Ba Bahaushe ba ne, Kanuri ne. Ok, Kanuri ne. Amma dai ina tunanin kana jin Hausa. Sosai ma. A kudu ma Hausa ake kira na. Ok, to shikenan. Za mu iya tambaya ka kenan. Insha Allah. To da Allah a wata kalma da muke tambaya in aka ce likidiri a Hausa me ake nufi? A Hausa likidiri. Macen da za ta shiga cikin jama'a. Na maza haka shine likidiri. Ok, macen da za ta shiga cikin jama'a Mazaje. mazaje haka shine likidiri. Ok, to shi ma kun ji fahimta shi akan wannan kalma wato da muke kira likidiri. To za mu je ga mutum na gaba shi ma domin ku ji daga bakin shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da Allah ko miye sunan malamin? Kana magana da Abubakar Siddiq. Ok, Malam Abubakar Sadiq. Bahaushe ne? Bahaushe ne, tsantsar Bahaushe ma kuwa. Ok, to da Allah za mu iya tambaye ka? Insha Allah. Da Allah in muka ce likidiri a Hausa me muke nufi? Likidiri dai kamar wani abu ne dai da masu kayan yari suke sa akwakon irin dan box din nan da ake sa kayayyaki a ciko. Ok, to wato likidiri tana nufin kamar dai wani dan box haka wanda masu kayan yari suke sawa kayansu a ciki. To haka dai nake tsammani. To kun ji shi ma fahimta shi akan wannan kalma wato likidiri. Ya ce kamar wani dan box ne da masu yari suke sawa a ainihin da suke sa kayansu. Za mu je ga mutum na gaba da ku ji daga bakin shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ko za mu iya sanin sunan malamin? Sunana Malam Ibrahim. Wato Malam Ibrahim kenan. Kai Bahaushe ne kuwa? Ni Kanuri ne, amma ina jin Hausa. Ok, kana jin Hausa. In muka tambaye ka wata kalma a Hausance za ka iya ga mana? Insha Allah wanda na sani zan iya ba ku ansa. To da Allah in aka ce likidiri a Hausance me ake nufi? Likidiri. To likidiri kamar to me zan ce likidiri nan? Na ce muku ni ba Bahaushe ba. Kun je kun mun tambaya mai zurfi haka. Ta zan iya ba ku ansa. To amma tunanin cewa ka zauna a cikin Hausawa ka ji Hausa sosai. Yawwa, sai yanzu kai magana likidiri. To likidiri nan kamar dai za a ce me za a ce? Abu yana tafiya yana ji a kasashe ma za a kira shi likidiri. Shi ne likidiri? To ku shi ma wannan kun ji fahimta shi wato a wannan kalma wato likidiri. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi. Muna so mu san sunanka. Sunana Abdullahi. Ok, ko za mu iya tambaya ka? To, bismillah. Ok, to da Allah muna tambaya ne akan idan muka ce likidiri da Hausa me muke nufi? Likidiri abinda likidiri yake nufi da Hausa botiki. Shi ma ya ce in aka ce likidiri wato ana nufin bokiti kenan. Kwarai ma kuwa. To yanzu za mu je ga mutum na gaba domin ku ji ƙarin bayani. Assalamu alaikum. Ya zan sallah kai a sami na ce assalamu alaikum kuma. Da Allah muna tambaya ne. Tambaya me guwa. Ka an samu musallaman mutukunna. Sallama bai kasance dole yanzu amsa ba. Ok, to ko za mu iya tambayan malamin? Malami kuwa? Kwarai ma kuwa. Ya sunanka? Sunana Kin Fantami. Ok, kin fanta ko? To da Allah za mu iya tambaya ka kenan. Ina ji. Kai Bahaushe ne? Ni ba Bahaushe bane. Ok, kai ba Bahaushe bane amma kana jin Hausa. Ina ji. Ok, to da Allah muka tambaye ka wata kalma a Hausance za ka iya faɗa mana? To Allah sa na sani. Da Allah to a kalmar Bahaushe idan ya ce likidiri me yake nufi? To wallahi ban sani ba. Ok, baka sani ba? To kun ji shi ma daga bakin shi ya ce idan aka ce likidiri bai san kalmar da ake nufi ba.
to yanzu za mu je ga mutum na gaba shi ma ku ji daga bakin shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ko me sunan malamin? Sunan shi Bashir. Malam Bashir, ina tunanin kai Bahaushe ne. Bahaushe ne sosai ma kuwa. Kuma in muka tambaye ka da Hausa zaka iya gaya mana? To Allah ya sa na sani. To muna tambaya akan wata kalma a Hausance wadda in aka tambaya Bahaushe shi me yake nufi a karan shi ma'ana tana nufi. To Ok, to in muka ce da Allah likidiri me muke nufi a Hausance? Likidiri. A gaskiya ban sani ba. Ban taɓa jin ma an faɗa haka ba. Ok, kai Bahaushe ne kuma? Bahaushe ne kuma. Kuma baka taɓa jin wannan kalma likidiri ba a Hausance. To shi ma kun ji daga bakin shi ya ce bai ma taɓa jin wannan kalma likidiri a Hausance ba. Yanzu za mu je ga mutum na gaba shi ma domin ku ji daga bakin shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ko me sunan malamin? Sunana Muhammad. Ok, Malam Muhammad. Ok, za mu iya tambaye ka? To, ina ji. Ok, to malamin Bahaushe ne? Ni Banufe ne. Ok, to Banufe ko? Amma ina tunanin kana jin Hausa. Ina ji, kadan ba? Ok, to in muka tambaye ka wata kalma da Hausa zaka iya faɗa mana? To, ina ya faɗa wasu. To, muna tambaya ne akan wata kalma likidiri a Hausance. Me ake nufi da ita in aka ce likidiri? Me kidiri? Wannan ya gagare ni kuma. Ok, wannan Hausa ta fi karfin ka kenan. To shi ma kun ji daga bakin shi ya ce gaskiya wannan Hausa ta fi karfin shi saboda Hausa shi bata kai nan ba. Yanzu za mu je akan mutum na gaba domin shi ma ku ji daga bakin shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ko me sunan malamin? Sunana Malam Muhammad Rabiu. Ok, da Allah za mu iya tambaye ka? To bismillah insha Allah. Ina tunanin malamin yana jan Hausa. Hausa sosai ma kuwa dan ni Bahaushe ne. Allah da iko yake. Ok, da Allah to idan muka ce me likidiri a Hausa zaka iya ga mana? Insha Allah zan iya ga muku. Likidiri ana nufin bokiti. Gangaren kafa gwani. Bai 60 shi kadai. Malam ya haka ka gane da wuri haka. Bokiti kenan? To kun ji ansa daga bakin Malam Rabiu? To kwata-kwata yau za mu kawo ƙarshen wannan shiri insha Allah.